daina bina da karki fasa. komai ku gama da sannu ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa. Bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba. Gaskiya jarin ki mama kowa ya mace mai kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa. ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne mu za su share kukan makarki da farko Allahu zan kira masanin kifi. Allah ka san munafukan ciki da na rabe. Allah fidda munafukan mutum karran zabe. idan har Allah ya so ki ba mai rusa ki sannu uwar kwarai cikakka da nagarta. Aisha dogaro ga Allah ya nagata. Ana ta faɗa dogari ana magana mun gani. Kwangir darajar ki ta azarce gwangwani. Mun ga mahasadan makin sa haka mun gani. Aisha bina da Aisha kin zama gwamna. idan suna kallon ki mace shine yajja suke san sa hana ki gwamna ba daidai abin na gani muna kallo kuma muna biya. idan ba Aisha ba ba za mu yi ba. To ina mata lokacin ku ne ga damar ku yanzu ta komai zo. su gama ko bar su. komai ku gama da sannu ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa. Bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba. Gaskiya jarin ki mama kowa ya mace mai kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa. ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne mu za su share kukan makarki Aisha kin taimake mu kin ba mu kuɗi. Mu ja jari sana'a ta riɗi da maɗi. Wasu motoci wasu mashina su yi aiki dan rage raɗaɗin damuwar matsi da talauci. zahiri idan ke ce Aisha bina ne farin cikin mu kowa zai zo yi damuwar mukin ɗauka damuwar ki. A farin cikin muke shine nutsuwar haka mu ma Adamawa babu mai zagin ki. Aisha ba mu san ana komai su kushe gama ki. ko bar su. komai ku gama da sannu ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa. Bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba. Gaskiya jarin ki mama kowa ya mace mai kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa. ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne mu za su share kukan makarki komai su gama ko bar su. komai ku gama da sannu ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa. Bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba. Gaskiya jarin ki mama kowa ya mace mai kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa. ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne mu za su share kukan makarki da mun ga abin da kike mana mun ji muna da bukatar ki gwamna. Kaga uwa da ta gagara mai kudurin cutar ma a gaishe ki. Sannu farar ani alaya alkhairi mai ban mamaki. In dai har aiki ne sanatan da muka yi a arewa ba mai ta makarkewa wacce ta ba mata da maza daraja ba ta sauko ba. fatan da muke miki ki gwamna. mun tabbata in kin kai gwamna Adamawa za ta fi kin tsari. mace ta farko gwamna a kasar mu a tarihi sannan kuma arewa ta samu irin wannan tsari. gwamna a arewa abun burgewa babban labari. Allah baki tilin nasara. da nisan kwana jihar Adamawa bina ne kin ma zama gwamna. komai su gama ko bar su. komai ku gama da sannu ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa. Bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba. Gaskiya jarin ki mama kowa ya mace mai kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa. ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne mu za su share kukan makarki damu. A cikin gida na zo zan gaisar da 'yan gida waɗanda ke yi min ko ban tambaya ba su. Kamar Hadiza Jummai ala ƙara ƙoƙari da Fadima ina ala ƙara lafiya. Hawa'u da ke ma ala ƙara lafiya. Farida Papa na gode kin yi min kwarai.
Ibrahim ga baki uta ba ta yi mahazo Abdurrahman da ka taga ida mai gida Hamidu ka wuto Allah ƙara ƙoƙari ku kai ni gunguwa anti Karima ga ta nan jin kai tausayi da kyauta Karima ce anti Karima duka halin Aisha ta kwafi ga kuma anti mai ranan ala ƙara lafiya ga kuma anti ummanan ala ƙara lafiya anti Amina gaisuwa ta matar sannatan mu goje na Gombe Aisha firintin fere suke ce bibi to ina anti Amina Amini ya ce gun uwar ma Aisha gaishe ki to ina sanatan ma Ahmed da Barata dan amana gaishe ka Balajin ji kananan da Bello Bakari Allah ƙara muku lafiya da nisan kwana to ina Usman Maulu dan amana gun Aisha kake mai dumin jama'a a gari kake Usman Allah ƙara lafiya komai su gama ku bar su komai ku gama da sannin ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba gaskiya jarin ki mama kowa ya wace me kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne umma za su share ku kan makarki damuwa komai su gama ku bar su komai ku gama da sannin ramin mamugunta ba zai ci mutum mumini ba sai mai tona sa bina da jihar Adamawa ke ce gwamnanta da yardar Allah shirin su ba zai aiki ba gaskiya jarin ki mama kowa ya wace me kamar maza kin firgita su to ashe cikar ruwa cikin gahar da karki daina bina da karki fasa ko ba ku ba mu ba kuna hana mai ba mu ta imana ne umma za su share ku kan makarki damuwa